أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Masu kallo da masu sauraro, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, kamar yadda muka yi alƙawari, a wannan tasha tamu za mu dinga kawo muku karatuttuka da wa'azuzzuka da kuma muhadarori da sauran lakcoci wanda ake yi a mabambantan wuri a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanzu haka muna tafe muku da wasu sirrika ne wanda Sheikh Daurawa ya bankaɗo wa'innan sirrika wanda ya kamata a ce duk wata ‘ya mace budurwa ta asalin san wa'innan abubuwan kafin ta yi aure. Ya kamata a ce ta san su, ta kuma san menene ake nufi da su kafin ta auri kowane namiji, domin da yawan mata sukan auri maza ne domin kuɗinsu ko don wani ƙyale-ƙyale da suke ganin wannan namiji yana da shi, amma ba sa lura da irin wa'innan manya-manyan sirrika wanda malam ya tattauna a cikin wannan bidiyo. Kafin mu ɗaura muku wannan bidiyo, muna roƙon mai sauraro da masu kallo, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu. Yanzu haka za mu ɗaura muku bidiyon, za mu so ku kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ya amfanar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mata akan ce musu ku lura da bakinsa, ku lura da hancinsa, ku lura da kunnensa, ku lura da idansa. Waɗannan ƙofofi guda 7 da kuke gani akan mutum suna da hatsari. Idan aka bar bakin mutum da yunwa, bai ci abinci mai daɗi ba, ko bai ci abinci ya ƙoshi ba, aka bar hancin mutum da wari, ba a turara shi da ƙamshi ba, aka bar kunnensa yana ganin abin da baya so, kunnensa yana jin abin da baya so, idansa yana ganin abin da baya so. Waɗannan abubuwan sun fi saurin kawo matsala. Dole ne ki kyautata ganinki ga idan mijinki, ya tabbata yana ganin abu mai kyau, kuma ki tabbata yana jin kalmomi masu daɗi a kunnensa, kuma yana shaƙar ƙamshi da hancinsa, kuma yana cin abinci mai daɗi da bakinsa. Waɗannan ƙofofi guda 7 idan mace ta yi sakaci, nan da nan ƙyama da ƙiyayya za su barbaɗe mijinta, saboda irin abin da yake ji daga jikinta na wari, da abin da yake gani a jikinta na ƙazanta, da abin da yake ji daga kunnensa na munanan kalmomi, da kuma abin da yake mata akan gani a bakinsa na rashin daɗi. Ku lura da hancinsa, ku lura da kunnensa, ku lura da idansa. Waɗannan ƙofofi guda 7 da kuke gani akan mutum suna da hatsari. Idan aka bar bakin mutum da yunwa, bai ci abinci mai daɗi ba, ko bai ci abinci ya ƙoshi ba, aka bar hancin mutum da wari, ba a turara shi da ƙamshi ba, aka bar kunnensa yana ganin abin da baya so, kunnensa yana jin abin da baya so, idansa yana ganin abin da baya so. Waɗannan abubuwan sun fi saurin kawo matsala. Dole ne ki kyautata ganinki ga idan mijinki, ya tabbata yana ganin abu mai kyau, kuma ki tabbata yana jin kalmomi masu daɗi a kunnensa, kuma yana shaƙar ƙamshi da hancinsa, kuma yana cin abinci mai daɗi da bakinsa. Waɗannan ƙofofi guda 7 idan mace ta yi sakaci, nan da nan ƙyama da ƙiyayya za su barbaɗe mijinta, saboda irin abin da yake ji daga jikinta na wari, da abin da yake gani a jikinta na ƙazanta, da abin da yake ji daga kunnensa na munanan kalmomi, da kuma abin da yake gani a bakinsa na rashin daɗin